Alhaji dan girman Allah ka ara min kuɗi na zo aran kuɗi ne a wurinka. Yanzu kai ka talaka me zaka yi da kuɗi? Wallahi zan gyara baro na ne. Baro? Wallahi ta lalace. To yanzu ya za a yi? Allah yanzu kai kuma ka rasa gurin da zaka zo sai guri na. ana kai ne mai shi duk a garin na ai kai ne. Ba mai zani wallahi ba. Allah Ba mai zani da kuɗi nan ba. Allah. Mutum yana wajen tare ba zan yawa kuɗi bane. Abun ni ba a zuwa ne wallahi Allah. Ka gane gaskiya yanzu kuɗin da ke hannu ba nawa bane. A taimaka Zuwa an jira gama abuna. insha Allah zuwa an jima. Karfe 4 na yamma. Da izinin uku ma wallahi. Karfe zan zo na same ka can gurin goma shagon. Wallahi azhar ma Zan same ka gurin goma shagon. Allah ya yarda. Shikenan. Dari bai kace ba? Eh Allah. Yawa jaka bi. Wannan gode Allah. To shikenan. Sai an jima. Zan zo karfe 3 zan zo na samu. Insha Allah karfe 3 kenan. Allah sai an jima wallahi. Zan zo karfe 3 daidai. A ba ana wajen gaisa ya kawo ni ba. Kuɗi za ka ban kuɗi na. Wallahi Alhaji an samu matsala. Matsala me? Kunnan wallahi. Alfa sai ka ban kuɗi na. Wallahi kunnan mi samu. Aba karfe 3 da rufe yanzu. Karfe 3 mi da kai. Wallahi kunnan. Allah ya ida ka ban kuɗi na. Ba abin da kuɗin ba na bane. Wallahi ba sa. Idan ba ka ban kuɗi ba Idan ba wallahi Alfa ya ka ban kuɗi. Alfa sai ka ban kuɗi. ai Allah ma ina kudi. Oh shit. Wallahi kaga yanzu wannan ne ma nake kokarin yake dallawar dallaka Kudi na. man. 哎呦我的妈！